5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da wannan yammaci ga kanin labaran. Fadar shugaban Najeriya ta yi kakkausar suka ga jagoran majami'ar Katolika na kasar wanda ya buƙaci Tinubu ya haƙura da sake tsayawa takara kan gazawarsa a ɓangaren tsaro da ilimi. Harin sojin Sudan ya kashe fararen hula 35 a wani gari da ke karkashin ikon RSF a yammacin Darfur. Yakin Amurka da Iran ya dauki sabon salo bayan da Trump ya dakatar da hare-harensa kan Tehran bayan shiga tattaunawa a wani yanayi da Iran ke musanta faro wannan tattaunawa. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Fadar gwamnatin Najeriya ta caccaki jagoran majami'ar Katolika na birnin Abuja John Onaikan akan bayyana abin da ya faru yayin ganawar sirri da suka yi da shugaban Najeriya Bola Tinubu. Shugaban kungiyar manyan limamin Katolikan Najeriya Mr. Matthew Ndugusi shine ya jagoranci ganawar da shugaba Tinubu kan lamarin tsaro da ilimi da talauci da kuma makomar dimokuraɗiyya. Nura Adu Suleiman na dauke da ƙarin bayani. Dan bayan ganawar ce dai Mr. Onekan da ke cikin tawagar ya zanta da kafar talabijin ta Arise inda ya bayyana yadda ta kaya tsakaninsu da shugaban kasan ciki har da musanta bayanan da suka mika masa da yayi lamarin da bai yi wa fadar gwamnatin daɗi ba. To sai dai shugaban kungiyar kiristocin Najeriya reshen arewacin kasar Reverend Joseph Hayab ya ce burinsu fa ya cika domin sun tsage gaskiya kuma sun isar da koken al'umma. Sun bayyana wa shugaban kasa gaskiyan al'amura yadda yake cikin talakawa. To wannan ne sun so su tabbata shugaban kasa ya gane. To shi kuma ya nuna musu da cewa shi fa a tunanin shi yunwa ta daidai a Najeriya kamun lokacin shi da sauran damuwoyi wanda a tunaninmu bai kamata irin wannan amsa ne zai fito ba domin idan ka so ka zama shugaban kasar mu hakika ne ka je ka gyara abin da ya lalace ba wai ka ce ai kamun ka zo ma ya lalace ba in ka faɗa haka to domin ya sa ka nema shugabanci. Tuni dai wannan lamari ya ɗauki hankali wanda kuma 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsa a kai ciki har da ɗan gwagwarmaya Comrade Sadiq Suleja. Ba sun tafi neman appointment ba ne ballantana su yadda da ko a ce su sauya gaskiya zuwa wani ra'ayi ko don su faranta ma gwamnatin tarayya. Kuma dama haka ake so haka ya kamata a ce shugabannin addini su kasance masu faɗin gaskiya ko da ma waye. Na tare da Ahmad Suleiman da wannan abin ya haska wa mutane cewa jami'an gwamnati da aka ɗora alhakin tsaro da sauran abubuwa ba sa kai wa shugaban ƙasa rahoton abin da yake faruwa a ƙasa saboda gudun kada ko a ce sun gaza ko makamantan wannan.